Barka da zuwa tashar Rumfar Gida TV. Tafi sai na dawo a zuciya karki rabu da ni. Na tafi sai na dawo a zuciya karka rabu da ni. Duk cikin mata ake kadai ake zance, kin fi yar gata a samun ki na dace. Kin yi mun sata ban so ai mun kwace. Raliya, oh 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 Raliya, Raliya, la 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 Raliya, oh oh Ha duk cikin gayu kai kadai ake zance, ka fi ɗan gata samun ka na dace. San amin kwace ni Raliya, oh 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 Raliya, ha Raliya, Raliya, ha ha ha. Kin yi mun nisa, kin matso ki dafa ne, tunda na kyasa amma zakar ki kyale ne. San ki yayi nisa ta so ki kange ni. Raliya, oh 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 Raliya, Raliya, la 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 Raliya, oh oh oh. Turawa a kyawu da kin zance, zan yi gaggawa annabi ya kudin zance. Zan yi yaushewa domin a tantance. Raliya.